Gwamnatin tarayyar Najeriya ta gargaɗi jihohin ƙasar 18 kan barazanar barkewar cutar kwalara. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya ta sanya hannu akan dokar auren jinsi. A bangaren labarin ƙetare kuwa za ku yi cewa sojojin Nijar sun ce sun kashe masu ikirarin jihadi 100 a wani martanin da suka mayar. Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak na jam'iyyar Conservative ya ɗauki alhakin shan kayan da jam'iyyar ta sha. A bangaren labaran wasanni ko za ku cire kungiyar kwallon kafa ta Manchester City na sa ran Saudiya ta kai ta mai tsaron gidanta Ederson. To jama'a assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na labaran Kaftan TV da ke zo muku daga nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyata, ni zan gabatar da labaran amma da rahoton nan. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta gargaɗi jihohin 18 game da barkewar cutar kwalara a jihohin kasar guda 18. Ministan ruwa da tsaftar muhalli na kasar Joseph Talemu shi ya bayyana damuwa a lokacin da yake jawabi ga taron manema labarai a birnin Abuja. Ya ce kawo yanzu mutum 63 ne suka kamu da cutar ta kwalara, yayin da aka samu mutum 1,102 da ake zargi sun kamu da cutar. Mamakon ruwan sama da ake samu a baya-bayan nan a wasu jihohin kasar na fargabar zukata mutane ta bazuwar annobar ta cutar kwalara. Muna kira ga jihohi da ƙananan hukumomi su ƙara kaimi wajen tsaftar muhalli domin kaucewa ambaliya da kuma sauran bala'o'in da ke tattare da cutar kwalara. Jihohin da ministan ya ce suna fuskantar ambaliyar ruwa sun hada da jihar Akwa Ibom da jihar Anambra da jihar Adamawa da jihar Benue da jihar Bayelsa da jihar Cross River da Delta da Edo da Jigawa da Kogi da Kebbi da Kaduna da kuma Nasarawa da jihar Ondo da jihar Ogun da jihar Rivers da jihar Taraba da kuma birnin tarayya Abuja. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta tabbatar da sanya hannu akan yarjejeniyar samuwa, tana mai cewa ta kunshi ayyukan cigaban al'umma ne, ba amincewa da auren jinsi ko kuma kare haƙƙin 'yan luwaɗi ko maɗigo ba kamar yadda ake yayatawa. Idan ba a manta ba dai an fara cewa wasu rahotanni sun ambato cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta saka hannu kan yarjejeniya wadda ta kunshi kulla alƙawari tsakanin ƙungiyar tarayyar Turai da gamayar ƙasashen yankin Caribbean da kuma na Pacific. Rahotannin sun ambato cewa baya ga ayyukan raya kasa da ci gaban al'umma, yarjejeniyar ta kuma kunshi batun amincewa da gwagwarmayar neman yanci ta masu fafutukar luwaɗi da maɗigo a kasashen Afirka. Sai dai a cikin wata sanarwa da ma'aikatar labarai ta Najeriya ta bayyana, ta karyata rahoton da cewa ba za ta yarda dogon tanadin da ya saba dokar Najeriya ba ta amince da shi kamar yadda ministan ya bayyana. Wasu daraktoci mahalarta taron bita da aka shirya musu a jihar Gombe sun ce shirya irin wannan taro na ma'aikatar ta bayyana cewa shirya irin wannan taro wata farar dabara ce ta sanar da ƙarin sanin makamar aiki. Daraktocin sun bayyana hakan ne yayin zantawar su da manema labaru jim kaɗan bayan karkare taron bitar wanda ya gwana a ofishin shugaban ma'aikatan fadar gwamnatin jihar. Daga jihar Gombe, wakilin Muhammad Ibrahim Fantami ya aiko mana da wannan rahoton. A cewar wasu mahalarta taron bita a zanta wasu da labarun Kaftan TV Hausa, jim kaɗan bayan karkare taron bitar ya kasance wani tsari ne a gare su na samun ƙarin ilimi domin a ilimantar da su sosai kan yadda su aiwatar da daftarin ci gaban jihar na Gombe da aka fi sani da Debako a turance. Yadda an koya mana yadda za mu kula da staff da muke aiki da su, musamman wanda suke ƙasa da mu. Akwai abubuwa da yawa da basu sani ba, especially a cikin civil service rules. So akwai yadda za mu yi mu koya musu abubuwa domin bai kamata mu kaɗai mun san abu su basu sani ba. Zai taimakar da mu sosai a wurin mulki, a cikin wuraren aikinmu, da kuma zai taimakawa Gombe State wa mutanen Gombe State gaba ki daya. Irin ɗauko mu da aka yi manyan daraktoci na jiha don a sake tunatar da mu, sake zaburar da mu
ai ba karamin ci gaba insha Allah za a canji sosai zai taimaka sosai bisa ga abubuwan da aka koya mana da abubuwan da mu ma muka zauna muka tattauna zai taimaka sosai insha Allah. Alhaji Kasim Ahmed Abdullahi shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Gombe ya ce za a ci gaba da shirya tarurrukan bita ga ma'aikata a jihar ta Gombe domin samar da su makamar aiki. Kamar yadda aka horar da su dinnan na kwana biyu ba kakkautawa daga safe har yamma na kwana biyu, to gaskiya mun ɗauki kyakkyawan aniya cewa sun horu abinda aka koya musu sun koya so da su implementing ko kuma su aiwatar da wannan kundin Devagam da suka koya. Dr. Habila Amos babban jami'in Det Professional Service Limited ƙwararru da suka gabatar da kasidu yayin taron bitar ya yi ƙarin haske a kan taron. Mun zo mun ilimantar da su saboda su samu ganewa da kuma fasaha na yadda za a aiwatar da wannan shiri da aka yi na jihar Gombe. To shine muka yi kwana biyu muka ilimantar da su directors ne wanda suke cikin ma'aikatan jihar Gombe. Mahalarta wato daraktoci 87 ne da suka halarci wannan taro da ya gudana a ɗakin taro na Resource Center da ke Gombe. Muhammad Ibrahim Fantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe. Majalisar Dattijai ta yi watsi da kudirin da ke neman hana manyan hausoshin tsaro karkatar da kudaden da aka ware don bangaren tsaron. Sanatocin da suka kada kurakin amincewa da kudirin wanda ke neman wajabta shugabannin tsaro gudanar da harkokinsa na kudaden tsaro wato sun karkata ne kadai kan sanar da aka bayyanar. Sanata Adam Tsuchimole ya gabatar da kudirin a lokacin da yake tsokaci kan kudirin da Sanata Ali Muhammad Indum ya gabatar kan harin kuna bakin wake da 'yan kungiyar Boko Haram suka kai a Goza a ƙarshen mako. Oshimole ya buƙaci majalisar ta umarci kwamitocinta na sojin ƙasa da sojin sama da kuma sojin ruwa akan tsananta sa ido kan manyan shugabannin tsaro. Ya ce ya kamata kwamitocin ta rika sa ido tare da tabbatar da cewar sayan makamai da sauran kayan tsaro da kuɗaɗen da aka ware ana amfani da su ta hanyar da ta dace. Sanatan ya ja hankalin sanatoci cewa rashin hakan ne ya sanya shugabannin tsaro suka karkatar da kuɗaɗen da aka ware wa shugabannin tsaro wajen gina jami'o'i maimakon ainihin maganin kalubalen tsaron da aka sanya su. Sai dai bukatar tasa bata samu shiga ba duk da cewa sanata Emerson Inda ya goyi bayan wannan kuduri. Shugaban majalisar dattawa sanata Gosal Afabio ya gabatar da batun a zauren majalisar domin kada kura amma an kasa samun goyon baya. Rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa ta dakile wani mummunan hari da 'yan bindiga suka yi yunkurin kaiwa a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya. A cikin wata sanarwar da rundunar ta fitar ta bayyana cewa tattara bayanan sirri ta yi nasarar tattara bayanan sirri ta maharan su hudu wanda aka yi makon dan bauna suke dauke da makayam a yankin kurmin Aja da ke karamar hukumar Kagarko a jihar Kaduna. Cin kwarewa dakaru suka yi masu kwanton bauna ta hanyar bude masu wuta inda a nan take suka kashe mutum biyu daga ciki yayin da sauran kuma suka tsere da munanan raunukan bindiga a jikinsu kamar yadda sanarwar ta bayyana. Rundunar sojan ta kara cewa bayan fafatawar ne aka gano bindigogi kira AK-47 guda biyu da kuma kunshin harsashe guda 30 da babura guda biyu da 'yan bindigar suka zo da su. Shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Gombe Alhaji Kasimu Ahmed Abdullahi ya bayyana cewar dawo da shirin bada lamani wato rancen kuɗi ga ma'aikatan gwamnati wani shiri na inganta musu walwala. Ga da rahoton da wakilin wani jihar Gombe Muhammad Ibrahim Fantami ya aiko mana. A farkon wannan mako mai kokarin karkarewa ne dai a wata zanta da manema labaru kwamishinan kuɗi da bunƙasa tattalin arzikin jihar Gombe Alhaji Muhammad Gambo Magaji ya yi wa ma'aikatan gwamnatin jihar albishir ɗin cewa nan ba da jimawa ba gwamnatin jihar za ta sake dawo da shirin nan na bada lamuni ga ma'aikata a turance da ake ce bulbulin fon a turance da nufin kyautata musu walwalar jin daɗin su da ma karfafa musu gwiwa su gaba da jajirce wurin gudanar da aikin su. Alhaji Kasim Ahmad Abdullahi shugaban ma'aikatan gwamnatin jihar Gombe da labarun Kaftan TV Hausa ya tuntube shi kan wani albishir din ya ce albishir din abu ne mai kyau da zai karfafa gwiwa ya haifar kuma da sakamako na gari wurin inganta jin daɗi da walwalar ma'aikata na gwamnati da ya ce akwai buƙatar samun su irin wannan shiri domin tallafa musu. A gaskiya wannan albishir ne mai karfafa gwiwa dama shi ma'aikaci ai kullum dama ta yana bukatar tallafi. A dan albashin da ake bashi ba abin da zai masa bukatu kuma sun yi yawa. To amma tallafin nan da za a ba mutum zai yi kokari ya ga yayi wani abu muhimmi. Watakila zai gina muhallinsa, zai sai fegi, zai sai abun hawa wanda zai kawo shi wurin aiki. Lallai dan ana yi
mu ma daɗin duk mun ci gajiyar wannan abu kuma ba zai zanto shishigi ba idan aka kira gwamnatin jihar ta Gombe da ta dawo da wannan shirin kan lokaci domin fitar da ayyukan rogo wato tallafin ma'aikatan gwamnatin da kullum ake bayyana cewa su ne gashin bayan aiwatar da tsare-tsare da shirye-shiryen gwamnatin. Muhammad Ibrahim Fantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe. To an gaida Fantami da wannan rahoto. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta amince da sauke harajin cinikayya ga masu ƙananan sana'o'i ciki har da na rage haraji kan sana'o'in da ba su samun riba da kuma sauke haraji baki ɗaya ga wasu ma'aikatu da kuma manoma. Shugaban kwamitin shugaban kasa kan harkokin haraji da hada-hadar kuɗi Tayo Oyedele ya ce matakin wani bangare ne na sauye-sauyen harkokin haraji da zumar shawo kan matsalolin da haraji ke fuskanta wanda aka daɗe ana tseguntawa a kai. Ya bayyana hakan ne cikin wani sako da ya wallafa a shafinsa na Twitter. Yunkurin yi wa dokar masarautu gyaran fuska a jihar Sokoto da takardar neman tuhumar bahasi kan shirya hawan daba da gwamnatin jihar Katsina ta aiki wa sarkin Katsina da kuma ɗauki baraɗi da ake yi tsakanin ɓangaren Muhammadu Sanusi na biyu da Aminu Ado Bayero kan wane ne sarkin Kano na ci gaba da sanya tsoro a zukatan 'yan Najeriya kan makomar masarautun gargajiya a ƙasar. Ana da yi wa wannan al'amari kallon zaman tankiya tsakanin sarakunan gargajiya da 'yan siyasa, kuma wannan ne ke sanya al'umma ke tambayar ko menene yake haddasa wannan rikici a bangarorin guda biyu, wato bangaren shugabannin bangaren masarautu da kuma bangaren 'yan siyasa. Farfesa Sha'ibu Aliyu darakta ne na cibiyar bincike da adana kayan tarihi ta Arewa House da ke jihar Kaduna, tare da Dr. Raliya Zubairu Mahmud ta sashen nazari da tarihi a kwalejin Kumbotso da ke jihar Kano, sun bayyana dalilai da dama da suke haddasa samun sabani tsakanin bangaren sarakuna da kuma bangaren shugabannin siyasa. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta bayyana cewar jami'anta sun kashe wasu mutane biyu da ake zargin masu garkuwa da mutane ne da suka yi garkuwa da matafiya a kan hanyar Shagamu zuwa Elisha. Kwamishinan 'yan sandan jihar Abiodun Alamutu shi ya bayyana hakan a birnin Abeokuta, babban birnin jihar Ogun, yayin da yake zantawa da manema labarai. Wakilinmu Abbas Ibrahim ya halarci taron, ga kuma rahoton da ya aiko mana. Kwamishinan 'yan sanda Abiodun Alamutu ya ce an kwato bindigogi ƙirar AK-47 guda 5 da alburusai daga hannun waɗanda ake zargin, inda ya buƙaci jama'a da su bayar da bayanai game da waɗanda ake zargin sun tsere da raunukan bindiga a jikinsu. Bayan rahoton da rundunar 'yan sanda ta samu na harin 'yan bindigar wanda suka kai wa matafiya a kan hanyar Shagamu a ranar Lahadin da ta gabata da misalin karfe 8 na dare, inda suka yi garkuwa da wasu matafiya, jami'an rundunar da ke aiki da sashen yaƙi da 'yan fasa ƙwauri sun fatattaki masu garkuwar bayan musayar wuta, inda suka kashe mutum 2 a cikinsu, yayin da dama suka tsere da raunukan bindiga. Alamutu ya ƙara da cewa bindigogin AK-47 guda 5 da jami'an 'yan sandan suka kwato daga hannun waɗanda ake zargin sabbi ne, kuma hukumar za ta yi bincike don gano yadda waɗanda ake zargin suka kai ga mallakar bindigogin. Ya ce an ceto waɗanda harin ya rutsa da su, waɗanda suka haɗar da 'yan ƙasar Indiya guda 3 da ɗan Najeriya guda 1, kuma an ceto su ne ba tare da sun samu rauni ba. As 1 Nigerian and 3 Indian nationals were safely rescued unarmed. A ranar Lahadin da ta gabata ne 'yan bindigar suka yi wa matafiya kwanton ɓauna da misalin karfe 8 na dare akan hanyar Shagamu a daura da ofishin rundunar 'yan sanda na yankin da ke garin Ileshan a jihar Ogun. Daga Abeokuta, Abbas Ibrahim, labaran Kaftan Hausa. To an gaida Abbas Ibrahim da wannan rahoto. Majalisar Dattijan Najeriya ta bayyana cewa halin da aikin ɗan sanda ke ciki a ƙasar na buƙatar a zauna a sake masa fasali. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da mataimakin shugaban majalisar Sanata Barau Jibrin ya bayyana cewa ba a gina hukumar 'yan sanda ba ta hanyar da ta dace. Sanata Ahmed Abdulhamid Malam Madori, wanda shine shugaban kwamitin aikin 'yan sanda na Majalisar Dattijan Najeriya, ya shaidawa manema labarai cewa tabbas batun haka yake, saboda yadda ake yi wa ƙwararrun 'yan sanda a ƙasar da za su iya fitar da ita idan duniya, sai dai aikinsa na cikin gida na fuskantar kalubale sakamakon rashin kayayyakin aiki masu inganci. Muna da ƙwararrun 'yan sanda da suka goge a fannin aiki, kuma a ko'ina muka shiga ba za mu ji kunya ba, amma ƙarancin samun kuɗaɗe da kuma yanayin gudanar da aikinsu a nan gida Najeriya,
wanda kowa hakan ya sa ana fuskantar kalubale mai girma. Sanata Ahmed Malam Madori ya ce dole a kyautata wuraren da ake baiwa 'yan sanda horo a kuma haɓaka aikin 'yan sanda ta hanyar ƙara musu kuɗaɗe wajen kasafin kuɗi da inganta wuraren horonsu, wanda hakan zai taimaka musu matuƙa wajen gudanar da ayyukansu. A wani labarin kuma, majalisar dattijai a Najeriya ta ankarar da 'yan kasar cewa an shigo da wani nau'i na gurɓataccen man fetur ko kuma man diesel a cikin kasar. Da yake gabatar da wani kuduri, Sanata Asoko Efiogon ya bayyana cewa a ranar 16 ga watan Yunin shekarar 2024 wani rahoto ya nuna cewa wasu jiragen dakon kaya guda 12 sun kai tan 660 na man diesel zuwa birnin Lome na kasar Togo, inda daga nan aka rarraba shi zuwa kasashen Afirka ta yamma, musamman ma aka shigo da shi Najeriya. A cewar sa, ingancin mai bai kai wanda aka saba amfani da shi ba a Najeriya. Ya kuma ce duk hukumar da ke kula da harkowa da kuma harkokin man fetur ba su yi wani abu a kai. Daga baya majalisa ta kafa kwamitin gaggawa don binciken man da ake shigowa da shi a kasar don jin yadda lamarin ya kaya. A wani rahoton kuma, hukumar kwastam a Najeriya ta bayyana cewa ta kama makamai iri-iri da jirage marasa matuka na drone da na kayayyakin soji da suka kai naira biliyan 1 da naira miliyan 500 da aka shigo da su Najeriya daga kasar Turkiya ta tashar jiragen ruwa ta Murtala Muhammad da ke birnin Lagos. Shugaban hukumar kwastam Bashir Adewale Adeni shi ya bayyana hakan a ranar Laraba a lokacin da yake zanta da manema labarai a ofishin hukumar na yankin tashar jiragen saman Murtala Muhammad da ke jihar Lagos. Wakilin Abbas Ibrahim ya aiko mana da cikakken rahoton. Shugaban rundunar ta Custom Bashir Adewale ya ce rundunar da ke aiki bisa bayanan sirri daga cikin gida da waje a ranar 19 ga watan Yunin 2024 ta gano tarin makaman da suka haɗar da bindigogi da jiragen sama marasa matuƙa da na'urar yada bayanai ta oba-oba da sauran kayayyakin soji. Ya ce hukumar ta Custom ta Najeriya ta fara wata hulɗa da hukumomin ƙasar Turkiyya a ƙoƙarinta na daƙile al'amuran da suka shafi fitar da kayayyaki daga ƙasar zuwa Najeriya. Ya ce jami'an kwastam da ke da hannu wajen kame bindigogin da sauran makaman za a ba su tukwici da lada mai yawa, yayin da waɗanda aka kama da hannu wajen shigo da kayan za a hukunta su. Abdullahi Mai Wada shi ne mai magana da yawon rundunar kwastam ta ƙasa, ya yi ƙarin haske. Sun biyo ta Legas ta bakin ruwa mun kama su, sun biyo ta bakin ruwa ta Fatakwal ta can ƙasa mun kama su, yanzu sun biyo ta sama kuma kago shi ma mun kama su. Insha Allah abinda wannan yake nuna cewa idanuwanmu suna buɗe, duk muna kuma mu'amala da mutanen da suke bamu haɗin kai domin bamu bayanai na sirri, domin duka irin wannan ɓata garin da suke ƙoƙarin su hana mu zaman lafiya a ƙasar mu. Mun kokari mun dakile su, alhamdulillah ya tunda mun samu mun iya dakile su, so muna fatan kuma duk wanda ma suke da niyyar yin haka Allah ba zai ba su dama ba. Za mu yi amfani da damar mu da muke amfani domin kishin kasa ya zama tuta wayan abubuwan ba su sami wuri ba sun shigo cikin kasar mu na cikin shi zai nuna me dalilin haka, saboda duk makaman nan da muka kama mun mika ma hukuma wadda take da alhakin yin hana shigo da ƙananan makamai da ake cikin kasar nan. So za mu ci gaba da kai abin da ake kira custom to customs cooperation, wanda standard ne na ita ƙungiyar custom ta duniya, wanda a samu alaka mai kyau tsakanin wannan custom ta wannan kasar da wata custom ta wannan kasar. Su za mu yi amfani da wannan dama da kai kuma diplomasiya, gwamnati a sama ita ma za ta amfani da harkar diplomasiya domin ya zamanto wannan abubuwan sun ba su bai ci gaba ba. Rundunar ta custom ta bayyana cewa an kama mutum guda da ake zargi da laifin shigo da makaman a Lagos, kuma za a miƙa shi ga cibiyar kula da ƙananan makamai ta ƙasa da ke ƙarƙashin ofishin mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro domin gudanar da bincike mai zurfi da kuma gurfanar da shi a gaban kotu. Haka zalika, shugaban hukumar custom ya bayyana darajar kayayyakin sojin da jami'an suka kama akan naira biliyan 1 da miliyan 29, wanda jimillar kuɗin ya kai naira biliyan 1 da naira miliyan 500. The total duty paid value of all the displayed items is 1,568 million. Idan ba a manta ba, a kwanakin baya ma hukumar ta custom ta sanar da cewa jami'anta da ke garin Fatakwal sun kama bindigogi guda 844
da alburusai da 112,500 wanda aka shigo da su ta tashar jiragen ruwa ta Onne a jihar Rivers. Daga Lagos, Abbas Ibrahim, labaran Kaftan Hausa. Gwamnatin Najeriya ta bayyana cewar yunkurinta na kawo sauyi a harkokin harajin kasar an gano. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana yunkurinta na kawo sauye-sauye a bangaren harajin kasar. An dai gano cewa akwai matsala wajen fayyace irin mutanen da suka kamata su rika biyan haraji. Sauran matsalolin sun hada da halastaccen ciniki ko kuma yawan abubuwan da aka saya na kasuwanci. Tana cewa ana kallon harajin a matsayin haraji na daban, wanda hakan na nufin karin haraji da kuma ta'azzarawa 'yan ƙasa. Amma yanzu an ɗauko matakan da ake ganin za su daidaita lamarin. Gwamnati ta bayyana cewa ba a fahimci cire haraji ga wasu kamfanoni da ke sarrafa kayayyaki ba, kamar manoma, wanda hakan zai taimaka wa manoma matuka wajen samun farashin abinci mai rahusa. Hukumomi sun bayyana cewa sabon tsarin zai taimaka wajen yake cewa wasu cin karo a cikin tsare-tsare, musamman waɗanda suka shafi masu ƙananan sana'o'i da aka cire daga su, waɗanda aka cire ma harajin saboda ƙarancin riba da suke samu. Ƙungiyar bayar da agaji ta Red Cross ta bayyana cewa tawagar likitocinta za su zo asibitin birnin Maiduguri daga ƙungiyar ta ICRC, wanda za ta tallafa wa likitocin asibitin ta Maiduguri wajen yi wa mutanen da harin 'yan kunar bakin waken Boko Haram ya shafa a ƙaramar hukumar Goza da ke jihar Borno. A cikin wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, ta bayyana cewa tawagar ƙwararrun likitoci mata da maza za su yi aiki ne da ƙwararrun likitocin na birnin Maiduguri wajen ceto rayukan mutanen da harin ya yi musu mummunar illa. Mutane da dama da dai suka samu munanan raunuka a lokacin da wasu 'yan kunar bakin wake suka kai hari a garin Goza a ƙarshen makon da ya gabata. An kai mutum 41 da suka jikata zuwa asibitin na birnin Maiduguri, wanda suka hada da mata da ƙananan yara a ranakun Asabar da Lahadi domin a basu kulawa gaggawa. Ƙungiyar ta ICRC ta kuma bayar da tallafin magunguna da wasu kayayyaki da asibitin domin taimakawa bangaren da kuma kula da bukatar gaggawa. Mataimakiyar shugabar tawagar ƙungiyar da suka je birnin Maiduguri, Diana Japadize, ta ce halin da marasa lafiya ke ciki a asibitin abin tayar da hankali ne. An buƙaci gwamnatin Najeriya da ta rika amfani da fasahar zamani wajen yin aiki da kuma yaƙi da masu taya ƙarar baya, musamman ma mayakan ƙungiyar Boko Haram da waɗanda suka ɗauki bindiga. Hakan na kunshi ne a cikin wani ƙuduri da Sanata Ali Indume ya gabatar don ɗaukar matakin gaggawa kan harin da aka kai a yankin Goza da ke wakilta. Bayan doguwar muhawara da aka kwashe tsawoyi ana yi tare da jajantawa kan harin, majalisar ta da cewa amfani da fasahar zamani a yakin zai kawo ƙarshen masu kai hare-hare na ƙunar bakin wake. Haka kuma majalisar ta amince a ƙara bayar da muhimmanci a yankin tafkin Chadi da dajin Sambisa da kuma duk wani wuri da ake fama da matsalar tsaro a Najeriya. Da yake bayar da tasa gudunmuwar, Sanata Adam Oshimole ya ce bai kamata a ƙara sojoji kuɗi ba da zammar samar da makaman zamani da kuma na fasaha. Yana mai cewa an baiwa dukkanin sojoji kuɗaɗen da ya kamata a basu tun lokacin gwamnati da shuɗe. Sai dai majalisar ta ki amincewa da buƙatar tasa, inda mafi yawan mambobinta suka yi watsi da buƙatar. Kazalika wasu daga cikin sanatocin sun nemi gwamnatin Najeriya ta haɗa hannu da kamfanonin tsaro masu zaman kansu domin ci gaba da yaƙi da yankunan na tafkin Chadi da kuma dajin Sambisa da sauran yankunan da suke fama da matsalar tsaro a Najeriya. Sama da matasa 300 ne a jihar Yobe suka samu guraben ayyuka a ma'aikatan gwamnatin tarayyar Najeriya karkashin tsohon ministan Honorable Jabir Mai Gari. Honorable Jabir Mai Gari shi bayyana hakan a lokacin da aka shirya wani taron karrama shi a jihar ta Yobe. Wakilin ma a jihar Yobe a Yaro Gashuwa na dauke da ci gaban rahoton. A cewar tsohon minista a tarayyar Najeriya Honorable Jabir Mai Gari, ya ce wannan nasara da ya samu na daukar 'yan jihar Yobe ayyuka a guraben ayyuka na daidaituwa a gwamnatin tarayya, ya ce wannan baya rasa nasaba da irin kokari na mai girma gwamnan jihar Yobe Honorable Malabuni da ya bashi wannan dama. To ya ce a rike amana da abin da yake na jihar Yobe ne a tabbatar an kawo a Yobe. Allah cikin ikonsa sakamakon maganar da muka yi da ni da shi ne aka samu cewa local government 17 duka cikin ikon Allah sun samu rabonsu. A 'yan Yobe da baki da suka zo za su yi shaida. A
a gefe guda farfesa ali manzo na jami'ar jihar yobe ya ce babu shakka honorable jihar mai gari tsohon minista ya yi kokari mutuka na daukar 'ya'yan talakawa a nan jihar yobe na ba su guraben aiki a gwamnatin tarayya. Kai da kake da zuciyar taimakon, kai da kake da zuciyar bayarwa, addu'ar waɗannan mutanen sai ta kai ka wani waje domin ka biya waɗannan mutanen bukatunsu, kai ka samu su masu sun samu. So mai wayo shi ne wanda a koda yaushe da amfani da damar da Allah ba shi domin ya amfanar da al'umma. Matasa su ne ginshiƙin al'umma. Su daga cikin waɗanda suka samu ayyuka karkashin jagorancin honorable jibar mai gari sun yi nuna farin cikin su matuƙa da suka samu aiki a bangaren gwamnatin tarayya. Daga cikin beneficiaries na baba wanda ina aiki a wannan makaranta a matsayin assistant lecturer kuma baba ne ya kawo wannan wuri. A ɗazu mamarmu kuma antinmu ta yi magana inda an tabbata numbers na beneficiaries. Mu beneficiaries 200 ne da wani abu. Ma'aikaci a National Commission for Persons with Disability wato ma'ana ma'aikata na masu bukata ta musamman ta tarayya wanda shugaba Muhammadu Buhari ya sa wa hannu sannan baba mai gona kofa ya ɗauko mu ya jefa mu a wannan wajen domin mu kurinci jihar Yobe. Su ma wasu daga cikin mahalarta taron ga yadda suke cewa godiya ga babanmu da cikakken dan halaliya na jihar Yobe wadannan su mai gari kan wannan kokari da kwazo da mayata da naci da zalaka da yake yi wajen ganin ƴaƴan jihar Yobe sun samu wannan aiki sun samu wannan dama a gwamnatin tarayya. This decision emphasizes the significance of exploring different industries, job roles, and educational pathways. Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa daga Damaturu, jihar Yobe. An gaida Ado Yaro Gashuwa da wannan rahoto. Yanzu kuma za mu leka sauran kasashen Afirka. Sojojin jamhuriyar Nijar sun bayyana cewa sun kashe masu ikirarin jihadi guda 100 a wani hari a wani martanin da suka marwa 'yan bindiga wanda suka kashe sojoji a makon da ya gabata. Hukumomin Nijar din sun ce dakarun kasar sun ci gaba da kaddamar da atisaye ta sama da ƙasa don fatattakar waɗannan 'yan bindiga da suka kai wasu hari, sai dai ba abu ne mai sauƙi ba da za a iya tantance ilahirin sojin da aka kashe. Lamarin ya faru ne a yankin Tillaberi da ke kusa da iyakar Nijar da Mali da Burkina Faso. A baya-bayan nan mayakan masu alaka da Al-Qaeda IS sun yi ta kaddamar da hare-hare a yankin na tsawon shekaru 10. Rashin tsaro a jamhuriyar Nijar ya karu tun lokacin da sojoji suka yi juyin mulki a kasar. To a watan kuma a Mali an kashe kusan mutum 40 a harin da aka kai wa wani ƙauye wanda jami'an kasar suka ce har yanzu ba a ƙididdige iya adadin mutanen da aka kashe ba, wanda aka bayyana harin a matsayin harin ta'addanci. Harin da ya auku ne a ƙauyen Jumbo da ke yankin Mopti, ɗaya daga cikin yankunan da ke arewaci na tsakiyar Mali da ke fama da ayyukan masu ikirarin jihadi da masu alaƙa da Al-Qaeda a tsawon gomman shekaru. Rahoton ya ambato magajin garin Bankas, Molaya Gondo, yana cewa hari ne mai matukar tayar da hankali wanda 'yan bindiga suka kai a ƙauyen tare da buɗe wuta a kan mai uwa da wabi. Mr. Gondo bai bayyana adadin mutanen da suka mutu ba, amma wasu jami'an kasar suka nemi a saka sunansu sun bayyana cewa akalla an kashe kimanin mutum 40 a harin da 'yan bindigar suka kai. Sun yi ƙauyen ƙawanya yayin da ake gabatar da bikin aure, an shiga rudani, wasu sun tsere yayin da kuma wasu suka jikata yayin da kuma suka samu munanan raunuka, in ji ɗaya daga cikin jami'an kasar. Hukumomin kasar dai ba su bayyana su wane ne suka kai wannan harin ba, kuma zuwa yanzu babu wata ƙungiyar da ɗauki alhakin kai harin. Kasar Mali dai ta jima tana fama da ayyukan masu ikirarin jihadi waɗanda suka shafe gwamman shekaru suna kai hare-hare a wasu sassa daban-daban na kasar. Shugaban kasar Kenya William Ruto ya ba da umarnin a duba shirin da ake na ƙara wa 'yan majalisar kasar da kuma ministocin kasar albashi bayan koke-koken da 'yan kasar ke har ma da zanga-zanga. Lamarin da ya biyo bayan sati guda da aka kwashe ana gudanar da gagarumin zanga a kasar wadda ta tilasta shugaban janye sabuwar dokar haraji da ya gabatar a gaban majalisar dokoki ta kasar. Al'ummar kasar sun fara ɗiga ayar tambaya akan dalilin da ya sa za a ƙara albashin na 'yan siyasa ciki har da gwamnoni yayin da ake fama da matsalar tattalin arziki a kasar ta Kenya. Hukumar tsara albashi wato Salaries and Remuneration Commission a turanci
ta kasar Kenya ta ce ba da shawarar ta aka ɗauki wannan mataki ba. Idan ba a manta ba dai a shekarar ta gabata ne ake sa ran harin ƙarin zai fara aiki a farkon wannan shekarar. Sai dai kuma ministan ma'aikatan gwamnati Moses Kuria ya bayyana cewa ba za a aiwatar da sabon tsarin ba sakamakon yadda 'yan kasar ke ci gaba da zanga-zanga. To yanzu kuma za mu leƙa sauran kasashen duniya. Prime Minister mai barin gado Rishi Sunak na jam'iyyar Conservative a Birtaniya ya ɗauki alhakin shan kayi da jam'iyyarsa ta yi. Ministan tsaron kasar Gordon Shap wanda ya rasa kujerarsa ya kuma alakanta kayan da takaici wanda ya bayyana cewa rashin samun ƙuri'un da aka fafata ne ya jawo masa wannan haɗuwa a jam'iyyar Conservative. Nasarar jam'iyyar Labour ta zo ne shekaru 5 kacal bayan ta sha kashi mafi muni a hannun Rishi Sunak. Sai dai da alama rinjayen manyan jam'iyyun adawa na Birtaniya na ƙara raguwa. A karon farko cikin karni guda ana hasashen jam'iyyun Conservative da na Labour gaba ɗaya za su samu ƙasa da kaso 60 cikin 100 na dukkanin kuri'un da aka kada. Nigel Farage na jam'iyyar Reform Party ya ba da shawarar cewa ana ci gaba da daidaita haƙƙi a tsakanin siyasar Birtaniya. To an labarin kuma kungiyar Hezbollah ta Lebanon ta ce an kashe ɗaya daga cikin manyan kwamandojinta a wani harin da Isra'ila ta kai ta sama. Muhammad Nasir ɗaya daga cikin manyan jigajigan kungiyar ta Hezbollah da aka kashe a rikicin na kan iyaka wanda aka kwashe tsawon makonni ana yi. Da yake jawabi ga sojojin Isra'ila a kusa da yankin iyakar Gaza. Ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant ya yi gargaɗin cewa sun shirya tsau domin yakar kungiyar idan bukatar hakan ta taso. Muna kai farmaki kan kungiyar Hezbollah a kowace rana kuma muna zaune da cikakken shiri don ɗaukar duk wani mataki da ake bukata a Lebanon idan hakan ta taso, in ji ministan tsaron Isra'ila. Fadar gwamnatin Amurka ta bayyana cewar Joe Biden ba zai janye daga takarar shugabancin kasar ba. Mai magana da yawunsa Karen Jefian ta shaida mana ba labarai cewa Mr. Biden na ci gaba da yakin neman zabensa kuma ba zai janye takarar da yake yi ba. Ta bayyana hakan ne yayin da take zantawa da manema labarai a birnin New York na kasar Amurka. Sakamakon ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a na baya-bayan nan ya nuna cewa kusan kashi 3 cikin 100 na ganin cewa lafiya ce bata ishi shugaba Biden ba. Kuma a bayanin da ya a wajen taro wanda ya bayyana cewar gajiya ce ta hana shi ya tafuka abin a zo a gani. A yayin da suke tafka muhammara da abokin amayyarsa Donald Trump kwata-kwata ba abin amincewa ba ne. Wata sabuwar ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da jaridar New York Times ta fitar ta nuna cewa yadda Mr. Trump ya kara tserewa shugaba Biden, wannan ya bayyana karra Biden akwai matsala a takararsa. Ta wani labarin kuma akalla mutum 5 ne suka mutu sakamakon wani hari da Rasha ta kai a tsakiyar birnin Nepal na kasar Ukraine a cewar hukumar kasar. An kuma jikata mutum 47 a wani hari da aka kai kamar yadda gwamnatin kasar ta bayyana a shafin da Twitter da kuma shafukan Telegram. Hukumomi sun ce harin ya kuma lalata shaguna da makarantu da asibitoci da ke yankin na kasar Ukraine. Misali Shifanta ya bayyana harin da keta haƙƙi. An dai ga yadda hoton bidiyo da hotunan da aka naɗa a shafukan sada zumunta suka nuna dunkulen hayaƙi na tashi daga yankin wanda Rasha ta kaddamar da hari a kansa. Shugaban kasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya yitar da wannan hari, yana jaddada kiransa ga kawayen kasarta na kasashen yamma da su baiwa Ukraine makaman kariyar sararin samaniya. To yanzu kuma sai labaran wasanni. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City na sa ran Sauriya ta kai tayin mai tsaron gidanta Ederson, yayin da Flamengo ke tattaunawa da West Ham kan neman Lucas Pieto. Marc Cucurella ya yi ƙoƙarin shawo kan Nico Williams wanda ya kuma domin kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City na jiran Saudiya ta mika tayin mai tsaron gidanta Ederson, inda take sa ran samun fam miliyan 30 kan ɗan wasan na Brazil wanda ke alakanta kan shi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr. Misali na da ƙwarin gwiwar shiga gaban zauracin Lazio wajen sayan ɗan wasan gaban Manchester United Mason Greenwood, bayan da ƙungiyar ta Serie A ta yi tayin ɗan wasan akan euro miliyan 17 kan ɗan wasan ƙasar mai shekara 22. Flamengo ya fara tuntuɓar West Ham game da sayan ɗan wasan Brazil Lucas Paqueta mai shekara 26, kuma ƙungiyoyin biyu sun fara tattaunawa. Ita ma ana ta ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona wadda ke gan gaba wajen sayan ɗan wasan gaba na Atletico Bilbao
dan kasar Sifaniya Nico Williams, inda yanzu haka yake Arsenal ko kuma ake alakanta zai iya koma kungiyar kwallon kafa ta Chelsea, ke fuskantar hadarin rasa dan wasan mai shekaru 21. Dan wasan baya na kungiyar kwallon kafa ta Chelsea Marc Cucurella mai shekara 25 ya ce na kokarin shawo kan abokin wasansa na Spain Williams ya koma kungiyar ta Sport Spanish. Dan wasan baya na Lille Thierry Euro yana son koma kungiyar kwallon kafa ta Real Madrid kuma dan kasar Faransa mai shekara 18, yayin da kuma kungiyar kwallon kafa ta Liverpool da Paris Saint-Germain ke sa ran cimma matsaya idan yarjejeniyar tasu ta ruguje. A nata bangaren kungiyar kwallon kafa ta Bayern Munich na da sayan Palhinha na kungiyar kwallon kafa ta Fulham. Joe Palhinha ana shirin sai da shi akan zunzurutun kudi euro miliyan 42. Idan ba a manta ba dai a kakar shekarar 2023 dan wasan mai shekara 28 ya kusa koma kungiyar da ake buga Bundesliga, amma batun ya ci karo da cikas ne a lokacin da za a rufe kasar 'yan wasa. Za a kammala cikin 'yan kwanaki tsakani da mai horar da 'yan wasa na Fulham Marco Silva, wanda yake amincewa da tayin koma Al-Ittihad ta Saudi Arabia yayin da ake horar da Tamola. A yanzu haka Palhinha yana buga gasar Euro ta shekarar 2024 da tawagar Portugal, wadda za ta kara da Faransa a zagayen dauda na karshe da ake shirin bugawa. Dan wasan ya kuma Fulham daga Sporting Lisbon a shekarar 2022 kan euro miliyan 17, wanda ya lashe kyautar gwazon dan wasa na Fulham. Palhinha ya buga wasa 79 a kaka biyu a kungiyar ta Fulham tare da cin kwallo guda 8. Ita kuma kungiyar kwallon kafa ta Everton ta kammala ɗaukar dan wasan tawagar Senegal Iman Ndiaye daga Marseille kan yarjejeniyar da ake yi ta zunzurutun kuɗi euro miliyan 15. Dan wasan mai shekara 24 ya koma Marseille daga Sheffield United a shekarar ta gabata, inda ya ci kwallo 4 daga kara 46 a kakar ta wuce, inda kuma ya taimaka wa kungiyar ta Faransa ta kai dauda na karshe a gasar Europa da ake buga. Sheffield United ta karbi zunzurutun kudi euro miliyan 20 kan kudin Indiya bayan cin kwallaye 14 da bayar da guda 11 aka zira a raga a kungiyar a lokacin da yake buga wasan zakarin nahiyar Turai a cikin shekarar 2022 da shekarar 2023. Sheffield ta sayi Indiya ne daga karamar kungiya ta Boyam a shekarar 2019. Indiya ya zama na uku a Everton, wadda ya dauka a bana bayan Jack Harrison da ya kammala buga wasannin aro a kungiyar kwallon kafa ta Leeds United daga kungiyar kwallon kafa ta Aston Villa. To da haka ne kuma muka kawo karshen labaran da rahotanni, sai dai tun da farko kun yi cewar gwamnatin tarayyar Najeriya ta gargaɗi jihohin kasar 18 kan barazanar barkewar cutar kwalara. Ministan yaɗa labarai Muhammad Idris ya karanta sanya hannu akan dokar auren jinsi. A bangaren labarin ƙetare kuwa za ku yi cewa sojojin Nijar sun ce sun kashe masu ikirarin jihadi 100 a wani martanin da suka mayar. Prime Minister Birtaniya Rishi Sunak na jam'iyyar Conservative ya ɗauki alhakin shan kayan da jam'iyyar ta sha. A bangaren labaran wasanni ko za ku cire kungiyar kwallon kafa ta Manchester City na sa ran Saudiya ta kai tayin mai tsaron gidanta Ederson. To da haka ne kuma zai yi ban kwana kudu a cikin filin amaran dukkan waɗanda suka tallafa mu wajen ganin dukkanin shirye-shiryen su zama ku, musamman ma jami'an da suka kula min da na'urar sauti, sai kuma jami'in da ya tace labaran. Ni Yahaya Hassan iya take cewa mu kwana lafiya.